alaikum yan aji, barka da warhaka. Yau a darasin namu na turanci labari ne za mu karanta tsakanin wato alade da kuma kunkuru, pigs and turtles. There was a farm in the forest. Akwai gona a cikin daji. Animals could not find food to eat. Dabbobi ba za su samu abincin da za su ci ba. There we are hungry, wato ana yunwa kenan. Tortoise went to pig to borrow some money to buy food. Wato kunkuru ya je gurin alade domin ya bashi wasu kuɗaɗe ya sai abinci. Tortoise could not pay back on time as he had promised. Wato Tortoise ba zai iya biyan kuɗin da ya ara a lokacin da ya yi alkawari ba. Wato ba zai iya mayar mai ba kenan. Pig went to his house to ask for his money. Sai alade ya tashi ya je gidan kunkuru domin ya tambaye shi kuɗaɗen da ya ara. He met Tortoise wife grinding pepper. Wato sai ya samu matan kunkuru tana nika attarugu. Pig become angry. Sai alade ya ji haushi sosai because Tortoise wife did not answer his greetings. Sabida matan kunkuru bata ansa gaisuwan da ya mata ba. He threw away the grinding stone in anger. Sai ya shot ya kwalla wato da turmin da take da dutse. Kun san mutanen da dutse suke nika da shi. Sai bol da dutsen kenan a cikin haushi saboda ba a biya shi kudaden shi ba ko? Pig did not know it was Tortoise that he threw away. Tofa rigiji gamji. Wato aladen ma bai san cewa shi kunkurin ba ne ya dunkule ake nika tarugu a saman shi. Wato shi ne kunkurin ne ya kwalla da shi bai sani ba. Soon, ba da nisa ba, Tortoise walked in. Sai kunkuru ya miƙe. Tortoise told him he could not pay unless Pig found his stone. Wato kunkurin ya ce to tun da gaje gidana kai kwalla da abin nikan matata kuma ya bata, ba zan biya ka ba sai har ka nemo shi tukunna zan biya ka. Tortoise did not pay. Sai kunkuru ya ki biyan wa'annan kuɗaɗe wato da alade yake bin shi. Then Pig said, sai aladen ya ce, I wish I had been patient. Yawwa, alhamdulillah mun gama karanta wato wannan labari tsakanin kunkuru da alade. Yanzu tambayoyi ne nake so yan aji ku je ku amsa su. Tambaya na farko cewa take yi, which two animals are in the story? Tambaya ne wannan, ina jira za ku turo min da ansan a cikin comment. Wato wani dabbobi ne guda biyu a cikin labarin nan? Sai tambaya na biyu take cewa, whose wife is also in the story? Matan waye take cikin wannan labarin? Sai option sun bada option, wato sun bada zaɓi. Zaɓi A yana faɗin Pig's wife. Zaɓi B yana nufin Tortoise wife. To sai ku zaɓa a cikinsu, A ko B. Sai tambaya na uku take cewa, who did Tortoise ask for lend him money? To lend him money. Wato wane ne kunkuru ya je ya samu ya ce ya bashi aran kuɗaɗe? Kun gane? Sai shi ma ku rubuta amsan shi. Sai na hudu, could Tortoise pay the money back? Anya kuwa kunkuru zai biya kuɗaɗen nan? To amsan ku nake so in sani. Sai tambaya na biyar suka ce, where did Pig go to ask for his money? A ina kunkuru ya je tambayan kuɗaɗen shi? Shi ma ku sako amsan shi, muna jira. Ok, sun ba da zaɓi suka ce A ya ce Tortoise farm, wato gonan kunkuru. B ya ce Tortoise house, wato gidan kunkuru. To wane ne amsan a ciki? Ku rubuto a cikin comment, sannan idan ba ku gane ba ku tambaya.
Sannan kalman nan na famine, watan nan kalman kenan nake nufi, idan za ku ganta ga ta famine wanda aka ce FAMINE, wato famine yana nufin an yi yunwa na tsawon lokaci, an yi tsawon lokaci babu abinci a daji, shine ma'anan famine. Mun gode, sai na ga amsan ku.